manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani abu kullun shi nake tsoro kada ya zo da gaggawa mutum muna da rai. Duk wani arziki da Allah ya mana in dai ba wanda ake gani da ido bane mun rena shi. Tauhidi arziki ne, shirka tsiya ce, imani arziki ne, kafirci tsiya ce, sunna arziki ne, bid'a tsiya ce, ilimi arziki ne, jahilci tsiya ne, kunya arziki ce, rashin kunya tsiya ce, mutunci arziki ne, rashin mutunci tsiya ne, lafiya arziki ce, rashin lafiya tsiya ne, zaman lafiya arziki ne, rashin zaman lafiya tsiya ne. Duk waɗannan ana kiransu arrizqul ma'anawi, arziki ne babba. Yanzu malam baban gwale yana mana bayani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ya ce Allahumma afini fi badani. Duk duniyar na abin da Allah zai baka in ya sa maka ciwo to zaka iya bada shi don ka samu lafiya. Mun taɓa tunkaran malamin mu muna yara muka ce malam ba mu fahimi da yake da ana bada fahimi a ce kai ta wallahi rizqu man yasha'u ko la shi na baddal na amsala ta badila ba maganin yin kuɗi sai dariya. Yace abu takwas duk ba kwa ciki amma kuna cewa Allah bai muku arziki ba. Yace kuna da ciwon da ya kai ku asibiti kuka kwanta ba kuɗin magani, muka ce to ku tafi asibitin kashi. Lokacin muna cewa asibitin Dala za ka tarar da wani an cire maka kafafuwa biyu yana cewa thank you doctor, wani an cire masa hannaye biyu yana godiya, wani karankarman kashin bayansa ya kare corner ɗinsa ta zari haka yake a kwance ba zai tashi ba har abada aka zai mutu, wani an kai shi da rura da jinya an cinye gonar an cinye gidan, masu taimako sun ba har an gaji an aje shi da shara ko bolar da ake jefar da mutum da an jefa shi. Magani ya ƙare, masu taimako sun ƙare, kuma ga ciwo kuma ga shi ba magani. To ba za ka gane arzikin lafiya ba sai ka je asibiti ka tarar da wanda yake a kwance ba shi da ita, sannan za ka gane a ce arziki lafiya arziki ce. Mun sha ganin an ɗau biliyoyin kuɗi an tafi ƙasashen waje wajen neman lafiya, sai mutum ya lalata lafiyarsa ya nemi kuɗi kuma ya lalata kuɗin ya nemi lafiya. Ce na biyu, hankalin nan da kuke da shi ma arziki ne. Ka tafi gidan mahaukata ka je ka tarar da simfi na hauka, wani haukansa na duka ne, wani haukansa na surutu ne, wani haukansa na buge-buge ne, wani haukansa na kaza ne, kai wani haukansa ma in yayi turoso in ba ɗauke ba cinyewa zai yi. Akwai wani malami yana wa ɗalibai darasi akan mahimmancin hankali a wata ƙasa sai ce ku tashi mu je kai gidan mahaukata ku gani in ba ku san ni'imar hankali ba. Da aka je aka tarar da dangi na mahaukata, sai ga wani mahaukaci saboda tumbatsa a hauka yana cewa shi annabi ne, ga wani mahaukaci kusa da shi yana cewa ƙarya yake yi ba annabi ba ne, sai ya tumbatsa ya ce ni annabi ne, sai ɗaya mahaukacin ya ce ƙarya kake ba annabi ba ne kai, sai ma ya ce a ta wannan da hankalinsa, shi mai cewa shi annabi ne mun tabbatar mahaukaci ne, to amma wannan yana ƙaryata shi mai hankali ne. Da haka wannan sai mai kula da mahaukaci ya dariya ya ce tambaye shi to, ya ce kai ka ce ƙarya yake, ya ce saboda ban aiko shi ba. Sai ce tab ashe ga mahaukacin nan. To ce kun ga ashe hankali ni'ima ce. Ce na uku duk kuna gani da idonku, ya ce akwai wanda Allah ya ɗauke masa ido kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka saukar da aya aka kama sunansa na mara ido wanda taɓa yin addu'a cewa Allah ya ba shi ido ba da ido da rashin ido ya koma ga Allah. Ka je ka samu makahon ungoku ka ce yanzu da za ka dawa da biliyan 2 kuma kana da ita a buɗe ma ido za ka ba zai ce da gudu, ashe idan ka fi biliyan 2. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'am,
ya yadda makaho ne, ya karɓi makantar, ya yadda da makantar, yana rayuwa da makantar, ya yadda jarrabawarsa kenan, ba ma ya neman ya fita a ciki. Ya yadda da alkawarin da manzon Allah ya yi wa dukkan musulmin da Allah ya cire masa ido, ya yi haƙuri ya koma ga Allah zai musanya masa da aljanna. Wani kuturu ne akramakallah, har muna da unguwar kutare da asibitin kutare, a haka suke rayuwa, haka suke aure, haka suke ci, haka suke sha, haka suke ilimi, haka suke kasuwanci. Roƙon Allah ma ya cire kuturtar ba sa yi. To da sun karɓi wannan ƙaddara sun yadda haka Allah ya su. Abinda ya rage kawai wannan musifar ta sa su shiga aljanna. Ko addu'a ake yi in ka kace Allah dama sai ce kai ba wannan maganar. Ya karɓi wannan ƙaddara ya yadda har ƙarshen rayuwarsa ya rayu a ciki. Ya ce wani gurgu ne, ƙafafuwan sun naɗe ko sun cire, hannayen sun naɗe ko sun cire, kuma ya karɓi wannan ƙaddara har ya nemi keken guragu, ya nemi babur ɗin guragu, ya komai ya san irin na guragu saboda ba ma ya shirin fita. Ya yarda ƙaddararsa kenan, rayuwarsa kenan, ya karɓe ta, ya yarda ya rayu har ƙarshen rayuwarsa gurgu. Kuma bai taɓa wa Allah mutunci ba, da shi ake sallah kullum. Wani Allah ya cire masa ji da gani da magana, wani baya magana, kurma ne ko bebe ne, sai dai magana ya maka da hannu, ko kai magana sai ka ɗaga murya. Ba shi da ni'imar ido, ba shi da ni'imar magana, ba shi da